To masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wani sabon shirin inda muke tattauna ciwon siga da kuma azumin watan Ramadana, na yadda mai dauke da ciwon zai yi a yayin da aka tantance shi aka tabbatar zai iya yin azumi. Mun ɗauko bayani akan matakai daban-daban da ake ba wa mutum shawara a kansu. Mun tsaya akan zancen gwajin siga a yayin azumi. To abu da za mu sake tattauna a kansa yanzu shine shin magani kuma yaya za a yi da shi. In za ku tuna a baya na ɗauko bayani akan wasu dalilan da sukan sa ko dai a samu matsalar saukar sukari ya yi ƙasa da fiye da abin da ya kamata, sakamakon mutum ya ce bari ya ƙara maganinsa tun da ya san a lokacin azumi karar saboda ciye-ciye wataƙila sigansa zai hau da sauransu. To a sanadiyar haka kuma sai ga an samu sigan ya sauka ma fiye da yadda ya kamata. Saboda me? Saboda wataƙila shi ya ɗauka kawai maganinsa a yayin da ba a cikin azumi da yake sha da safe, to inda azumi ne da asuba zai sha, sannan na dare kuma ya sha lokacin buɗe baki kamar dai da yake sha ba da azumi ba. To saboda haka wannan sai ya haifar da matsaloli. To saboda haka mataki na farko da akan ɗauka ta fuskar abin da ya danganci magunguna shine za a duba irin magungunan da mutum yake ci. Na farko dai na riga na faɗa tun da farko cewa sai an tabbatar mutum sigansa ya daidaita tukuna kafin ma ya shiga azumi. To saboda haka idan aka samu wannan, to sai a zo a duba waɗanne irin magunguna ne yake sha. Wasu magungunan suna da ƙarfi kuma suna da dogon zango. Saboda haka waɗannan magunguna suna iya kawo matsalar siga ya sauka ya ƙasa sosai, musamman a wanda yake dama sigansa daidai yake kafin ma ya shiga yin azumi din. To in aka duba irin waɗannan magunguna, to sai a sauya wannan masu dogon zangon zuwa masu gajeren zango, da kuma wanda ƙarfinsu bai kai masu dogon zangon ba. To idan aka samu wannan, to aka sauya, to kaga za a rage haɗarin samun matsalar saukar sigan nan da nan. A cikin magunguna da marasa lafiya masu ciwon siga suke sha waɗanda ba sa buƙatar a yi wani sauye-sauye ko canjin su a lokacin azumi, akwai irin su metformin, akwai irin su pioglitazone, akwai irin su voglibos ko acarbose. Waɗannan yawanci ba su kasafai sukan saukar da siga ƙasa da abin da jiki yake bukata ba. Saboda haka a lokacin azumi za a iya amfani da su, sai dai irin su kamar pioglitazone din wanda yake magani ne da yakan ɗauki lokaci kafin aikinsa ya tabbata a jiki. To ba a ba da shawarar cewa in dai da can mutum mai ciwon siga baya kai a fara shi da lokacin azumi. Saboda me? Saboda yana iya ɗaukar kusan sati uku kafin ma aikinsa ya tabbata. To kaga ka ba da shi a cikin azumi sati uku, aka azumi ya riga ya yi nisa sosai. Saboda haka irin waɗannan magunguna ana bukata ya kasance mutum ya kasance a kansu aƙalla ko da wata ɗaya ne haka kafin azumi, ta yadda jikinsa ya riga aikinsa ya tabbata kuma jikinsa ya saba da shi, to sannan zai iya ci gaba da shi ko da a yayin azumi ɗin ne. To idan ka ɗauki kamar metformin ɗin da yawanci akan sha ko ɗaya sau biyu, ko dai mai 500 ne ko mai 1000 ne, a ce a sha shi sau biyu a rana, to wannan in dai shi kaɗai mutum yake kai, ko da lokacin azumin ne zai iya shan ɗaya bayan ya yi sahur, ɗaya kuma ya sha bayan ya yi buɗe baki. To zan dakata a nan, a shiri na gaba za mu ɗora a kan bayanin magunguna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.